أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ƴan uwa. Na muku fatan alkhairi, fatan kowa yana lafiya. Mai magana Adam Suleiman. A yau za mu ɗan yi waiwaye akan maganganun da muka yi akan BTC insha Allah. Bari mu je screen ɗin ta yadda chat ɗin zai fi fitowa sosai. Wannan shine chat na Bitcoin, wanda idan ƴan uwa suna biye da mu a zauren mu wanda muke yin analysis akan Bitcoin muna turowa lokacin BTC yana wannan area ɗin, muke bayanin cewa mutum zai iya duba yiwuwan shiga kasuwa a halin yanzu, saboda a kowane hali za ta iya yin wani motsi wanda za a ɗan iya samun alkhairi insha Allah. Muke cewa ko dai mu samu tashi kwatankwacin wannan a nan wurin, ko cikon B, ko ma shigan mu bullish market baki ɗaya. Sannan a bidiyon da na yi a 'yan kwanakin nan nake cewa wanda bai samu ya shiga kasuwa ba a wannan area ɗin, ina nufin masu sayan kayan holding, su ɗan jira zuwa fasa wannan resistance ɗin da kuma correction a nan, wanda ya yi daidai da wannan uptrend ɗin, wanda da zaran an fasa ta sama to akwai high tendency na kasuwa za ta iya ci gaba da tashi. Sannan kamar yadda nake faɗa, akwai pattern na correction guda 4 wanda muke amfani da su don gane wanne irin pattern kasuwa za ta zana mana. Mun ce in kasuwa ta zana mana pattern na contraction ne, wanda shi ne wannan. In ta zana mana pattern na contraction, wanda shi ne wannan. Bari in zana shi yanzu a gurguje, ba na son bidiyon ya yi tsawo sosai. Wannan shi ne pattern na contraction, wanda idan shi kasuwa ta zana mana nan wurin, zai zamana shi ne saukan ƙarshe. Wannan sabon tashi ne duka. Sannan pattern na contraction yana rikida ya zama pattern na running ko pattern na expanding. Yanzu shi za mu duba, wanda ban yi wannan bayani ɗin ba a wancan bidiyo ɗin da na yi, saboda mutum in yana da wannan ilimi ɗin na wave analysis, duk abin da kasuwa za ta yi zai iya gane me za ta yi ɗin kafin ta yi. Yauwa, saboda in kana da ilimin abu, dama so ake yi kan kasuwa ta yi abin da za ta yi, ya zamana ka san me za ta yi ɗin kafin ta yi, don ka mori wannan motsin nata da za ta yi. In kuwa sai bayan ta yi abin da za ta yi ne sannan za ka sani, to wannan ba na tunanin iliminka zai amfane ka akan ita wannan kasuwan na cryptocurrency. Da wannan ne nake mai ba ma ƴan uwana shawari akan mu dage da neman ilimi, musamman akan wannan fanni namu na cryptocurrency. Ma daman ka ɗauke ta a matsayin sana'a, to ko kuɗi ya kama ka kashe kan ka koyi ilimi akan ta, hakan yana da matuƙar muhimmanci. To idan za ta ba mu pattern ne na ranar tashin da za ta ɗan ƙara kaɗan ne, ba shi da yawa, daga nan kasuwa za ta ci gaba da sauka. Ma daman dai tashin da kasuwa za ta ba mu kwatankwacin wannan tashin ne a nan, to ya kusa kammaluwa. Daga nan farashin kasuwa zai ci gaba da sauka, kuma daga nan inda take farashinta ya sallamo ƙasa
a wannan hali za mu ce farashin kasuwa zai iya ci gaba da tashi kamar yadda na yi bayani a lokacin da aka samu correction a nan wurin mai ɗan yawa wanda ya yi daidai da wannan uptrend ɗin. A wannan lokaci ɗin za mu iya cewa farashin kasuwa zai iya ci gaba da tashi. In za ta ba mu pattern ne na expanding, zai fasa mana wannan kan wannan resistance ɗin. Sannan a wanne hali ne nan ma za mu ce farashin kasuwa zai iya ci gaba da tashi zuwa cikon B da muka yi bayani a bidiyoyinmu na can baya, wanda duk wanda yake cikin zaurenmu zai gansu insha Allah. A wanne hali ne za mu ce cikon B za a mana ba pattern ba, shi ma a saman wannan resistance ɗin bayan ta fasa shi ma mu samu correction, saboda samun correction a kan wannan kasuwa ɗin shine yake tabbatar mana da cewa kasuwan zai ci gaba da tashi. Nan ma tana fasawa to wannan insha Allahu kasuwa za ta ci gaba da tashi. Ma daman ba wannan ba, ko bayan ta fasa saman wannan resistance ɗin, ko bayan ta fasa shi, ko bayan ta fasa kan wannan ta tashi haka zuwa fasa shi, daga nan ma farashin kasuwa zai iya dawowa zuwa baya, wanda in har hakan ya faru to gaskiya duk wani resistance ko duk wani support wanda ake tunanin zai iya riƙe kasuwa ɗin zai ma iya yin fiye da nan ɗin. Wannan shine ɗan bayanin da zan ɗan ƙara mana a kan BTC insha Allah. Yanzu a nan wurin muna buƙatan kasuwa ta mana correction. Sannan ba iya correction ɗin ba, a fasa ta sama. Don haka mutum zai iya zagaya wurin da rectangle ta yanda in an fasa ta sama mun sami candlestick na confirmation, to a wannan hali ɗin mun san kasuwa za ta iya ci gaba da tashi. Wannan shine Allah ya bamu sa'a da nasara. Assalamu alaikum.